Bashar sarkin Hausawa ɗan jarida da cikar baiwa, in ya shirya shirin watsawa babu mai ce bai gane ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance, a ƙasar mu ka zam na kwatance mai zalaka ba kaski ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance, a ƙasar mu ka zam na kwatance mai zalaka ba kaski ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Ga Bashar sarkin Hausawa ɗan jarida da cikar baiwa, in ya shirya shirin watsawa babu mai ce bai gane ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance, a ƙasar mu ka zam na kwatance mai zalaka ba kaski ba. Bisa a yaji baba hattaru Bashar. sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance, a ƙasar mu ka zam na kwatance mai zalaka ba kaski ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Bashar sarkin Hausawa ɗan jarida da cikar baiwa, in ya shirya shirin watsawa babu mai ce bai gane ba. Bisa a yaji baba hattaru sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance, a ƙasar mu ka zam na kwatance mai zalaka ba kaski ba. Bisa a yaji baba hattaru Bashar. sarkin yamma. Na yi fata gaba ka kasance ɗan jaridar da ake zance.